maganar rayuwa. Tun ɗazun ina ta faman duba agogo. Kai da huru, kai da huru. Ya alaji. To alaji. Wai kai da huru saurare nan. To alaji. Kai har abada duk sanda wannan yaron zai ba aiki a gidan nan. Wai ya gane ba kuwa wai ba zai fita ba sai na bashi umai na ci da shi yau. Ai hakuri alaji. Ai ba ma. Mutum ne suke neman aiki a wajena. Na ki daukar su. Wallahi zan kori yaron. Sai dai hakuri alaji. Ai da naga shiru ma na zaci ba za ki ji ba. Alhaji kenan. Me zai hana ni zuwa? Ni da nake zuwa ake cikan jaka da kuɗi. Ka san fitar ce dole sai an nayi ana dabara fitowa shine dalilin da yasa. Gaskiya ne. Ni kuma kin gane? Wallahi kin san da yake burge ni? Wato shekara da shekaru muna tare da ke muna gudanar da mu'amala. Amma kin iya takunku. Hakan Raji ai ya zama dole mutum ya iya sanin yanda zai yi. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Saboda haka yanzu ina yake wani hotel ke gani ya kamata mu tafi. Gaskiya Alhaji ni na gaji da zuwa hotel ɗin saboda mafi akasari duk shigar da nake hotel ina haɗuwa da idan sani don ma wannan hijabin da niqabin da nake sawa shine dalilin da yasa su ma ba su gane. To yanzu abin da nake so da ke wannan hotel ke gani ko kuma baggarin nan ma gaba ɗaya ina ganin yafi. Ba fa sai mun baggari ba Alhaji. Kawai ni abin da nake ganin yafi me zai hana mu je gidanka tunda ka ce matarka ba ta nan. Hajjaji Bakatu ni daɗi na da ke wato tunani da basira. Duk da dai ba na kai mata gidana to amma ke kin kai matsayin da zai kai ki gidana. Wannan ba wani abin damuwa bane. Dan shirye ni kafin mana ga fuskaki. Wallahi wato kina bude fuskar nan Allah sarki wallahi kina burge ni wato a samu mace in zaka samu mace ne irin mu'amala ba za ka yi mu'amala da ita hankali a kwance Allah ban taba samu mace kamar ki ba biki jin da yake a cikin zuciyata ba sahiba ta kawo ta nan Alhaji. To.
Allah don annabi ki haƙuri. Alhamdulillah. Baka ji wani farin ciki da ya dawo mun ba yanzu nan. Allah shine abin godiya. Ni kaina gaba ɗaya hankali na a tashi wallahi gaba ɗaya hankali na gida. Wallahi. Gaskiya ne. Shi sanya tun wajen karfe 7:30 na kamo hanya. Ina yara? Yara Alhaji da kyar na lallabe su suka tafi makaranta. Sun tafi makaranta? Sun tafi. Ka fi kowa sani yaran nan ba idan ka suka gani ba. Hana ni sakat suke a cikin gidan nan. San ba gona bai amfani ba jiya. A'a yayi amfani tunda Allah ya dawo min da kai lafiya. Yayi amfani. Gaskiya ne. Zo ki dauki jaka a buta. Alhaji kenan. Kai! Hajiya ana shagali a Abuja. Allah Alhaji. Alquran. Ta. Wai. Wato idan kika ga yadda ake ta jan harka. To. A gurin nan ina gaya miki Hajiya za ki sha mamaki. Amin. An kace ku harka da gida mun ku za mu zo. Saudat, kin dawo daga makaranta? Me ya faru? Ya aka? Gaya mana ya isa. Ya aka yi dawo aka da ke ya aka me malamin ya ce? La, baki da lafiya? Zazzabin ko? Kai sannu. Fatima, tashi ki je ki kirawo min Amina yanzu ki dawo kin ji? Kar ki dade kin ji ki sauri. Ki je gidan su Amina ki kirawo min ita ki sauri. Zo mu je ɗakin baki magani ki kwanta tukuna kafin nan sai a siyo ma maganin ya ƙare kin ji ko? Sannu. Sannu kin ji? Bari dan na ni da ko? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Amina ki shigo. Salamu alaikum. To, Allah. Hadiza ina yini? Lafiya kalau Ya harkoki. Lafiya lau sai kika ga aiki. Wai Fatima naga ta zo ta ce kina nema na. Wallahi kin ga yarinyar nan dai bata da lafiya wallahi ga ta nan dai a kunce jikinta kaman wuta. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mu. Naira 100 dama nake so a wajen ki dan Allah dan Annabi ki taimaka ki bani in je in kai ta asibiti. Tunda ta kwanta zazzabin nan ga yanan jiki yanzu ta baki ji. Tunda ta kwanta bai sauka ba. Ba lafiya. Sannu Saudat kin ji? Gaskiya ɗarin nan ba za ta samu a guri na ba. Saboda in baki manta ba 700 na da nake binki. Har yau ko baki bani ita ba. Ki yi hakuri dan Allah da Annabi wallahi ana yi wa babansa albashi kudin ki wallahi zan irga cas Allah zan baki abinki. To. Taimaka. Shikenan naji. Yanzu dai zan je ni da kaina in siyo mata maganin in kawo mata. Amma fa in je har wata ya kare to a tabbatar fa da an hada min kuɗi na dan gaskiya kar a ce an shiga wani uzurin kuma da shi. In Allah ya yarda ma wallahi ba za a taba kudin ki ba ana musu albashi zan dauko kudin ki in baki. Kaddarar rayuwa. In sha da daɗi ne? Sannu kin ji? Maganin ma na so ashe an sayo guda biyu amma tun da dai bayan da na inda ka iya dole sai mu yi haƙuri. Sannu kin ji? Kwanta. Bari in kawo ganin in dawo ko? Ya kwanciyar kin ji? Ina jin bacci? In ɗauko miki kununki? Ta. Yanzu ma ɗan nan sai da abinci. Duk da dai in kika ci ma. Kin kosa yarinya ɗaki cikin wannan zafin haka? Ayyo Allah. Abarar ta sha iska. Ai sharan da nake yi ne. Shi yasa na shiga da ita ciki saboda wajen ne na ga yayi datti. Wallahi da mai surutu suke ni da surutun su wallahi sata yake bari in dauko mata kuma. Yanzu kin Kan kwanta da ita.
Ya kamata ta sha magani. Wallahi dama dan shara ne ya safa na shiga da ita cikin ɗakin. Ni ina gani gaskiya baban Fati, yarinyar na akai ta asibiti yau. A ɗan ƙara ba ta maganin magani in jikin bai sauke ba zuwa gobe. Tunda Allah ya sa akwai wasu kuɗi da aka turo mini. Yanzu kuma kin ga yamma ta yi ko mun je ma ba lallai mu samu likita ɗin ba. Goben sai in yi sako in je banki in ciro. Haba baban Fati. Yanzu ya kamata a ce a bar ta jikinta haka, kalli yadda ta rame duk ta lalace yarinyar. Kawai a ɗauke ta yau ɗin a kai ta asibiti. Gobe fa Asabar fa kada ka manta. Ba likitoci, idan muka je ina za mu samu manya-manyan likitoci har su duba ta. Ai tunda Allah ya sa goben akwai kuɗi, ai ina ga ko asibitin kuɗi in ta kama ai ma iya kai ta, kuma Allah ma ya taimaka ta warke kan da safin kin ga ba shikenan ba. Kai kana ga fa fiske take da daddare nake jin tsoro. Wallahi na kwantar da ita sai dai in ina dora mata hannu haka. Ki kwantar. Ba ka tsoro da daddare wani abu kuma ya so ya faru? Insha Allah ba abin da zai faru, ki kwantar da hankali. Kaddarar rayuwa, kaddarar rayuwa, rayuwa. Baban Fati, ai na yi mamaki. Rana ta fito har karfe 8 yanzu fa. Kalli rana. Ah haba, na makara kenan daga sai yin sallah asuba kuma har rana ta yi haka. Subhanallah, karfe 8 din ma. Yanzu bari in canza. To ka fito man ka sa kayan, ai yafi kana kokowa kaman ba. Bari in yi sauri so nake. Ni na zaci ma ka dauki ATM din. Ka tafi ka je zaka ciro kuɗin. Ina leƙwa kawai na gaba ka tafi ba. Bari in je ATM din in ciro kuɗin sai bari in dawo muku kullum mashin ɗina. Ai yana nan ɗakin ki bari. To dan Allah dan Annabi kai sauri. Kaga yanda na kwana da yarinyar nan ban yi bacci ba. Dan Allah kar ka zauna. Kar ka zauna dan Allah. Yawa, bari in je in karɓo kuɗin. In je in ciro kuɗin a ATM din sai in zo mu tafi asibiti. Dan Allah ina jiran ka. Wallahi yarinyar nan ba ka ga yanda ta dawo ba. Shikenan sai. Numfashin ta ma fa sama take. Dan Allah kar ka dade. Yanzu Hadiza, yanzu dan Allah dan Allah ba haka za mu zuwa wanda ta mu ido. A kai ta asibiti mana saboda Allah. Kina gani fa a gaban ki kira daya, kira biyu. Ce mu yake gashi nan zuwa. Kin ga yazo? Dole fa na yi hakuri. To gaskiya ya kamata dai a kai ta asibiti. Ki duba ki gani fa. Gaskiya a kai ta asibiti. Gaskiya asibiti ya kamata a tafi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sannan ba ko akan ayyana ina gajiya. Lafiya lau sanin da zuwa. Sannan. Wannan yarinya awwal haka za a batta. Yarinyar nan jiki take sha kawai a kai ta asibiti awwal. Ba a ringa zama da ita haka a gida ba saboda Allah. Dauka ta mu tafi. Akwai kuma matsala wala ban samu kuɗin nan ba fa. Samu kuɗi ba. ATM din ne daga mai layi sai kuma mara layi ba kuɗi a ciki daga ƙarshe ma dai ni ATM din wallahi ya makale. Ka gani? A tarda ta ni ba ni da ko sisi amma dai subhanallah dauko ta dan Allah mu ce ATM din ya makale wallahi daga ta ku ta mu je bari in tarabi a dai ta ko kaddarar rayuwa.
lafiya sai kuma mai adadi ta so sai ya buge ta. Kin ku zo da ɗan sanda? Ɗan sanda. Lafiya zo da ɗan sanda ba. Ki taimaka ki duba ta. Ya kamata ku zo da ɗan sanda. Kaddarar rayuwa. Duba halin da muke ciki, ki taimaka mana, ki duba halin da yarinyar nan take ciki, ita ma ki taimaka mata. Kuma me ma amfanin zuwa da ɗan sanda? Na gani ne mahaifin yarinyar nan, wannan kuma mahaifiyarta ce, don Allah ku taimaka mana a duba mana yarinyar. Dakata malam. Ya zama tilas ka zo da ɗan sanda. Saboda an kawo mana feshin ko kuma waɗanda 'yan fashi suka harba muna shiga cikin wani hali. Ya zama lallai ka zo da to shikenan bari in je zo da ɗan wata rana za ya yayan na zama na yi furiya. Za ka aure ta. Alhaji. Ni kuma? Yarinya ta fara ta wani jir babu wani kyakkyawan kulawa. Gaskiya ni dai zan baki shawara ki kira mahaifi bayani. Tun da yau ƴarka ta rasu shi ne farin ciki ya saka ka shigo za ka bukata. Yau bukatar ka ta biya saboda ta rasu. Menene so ki faɗa min ƴar uwa na kamar shi ya saka na haɗewa. Shin mene so ki faɗa inda ka so a cire ka a damuwa. Na baka umarni ka bijire mini, na kyauta maka ka muzanta mini, na faranta maka ka bakanta mini. Kauna mun cewa ka ɗauka a bakin komai ba. Ka bin umarnin mahaifinka mana. Kai ka fitar daga gida. Kuma daga yau ka sa kira na da sunan mahaifinka. Babu ni babu kai har abada. Tafiyar ka domin ni matar aure ce. Gaskiya kin yi mini kuma ina son ki. Tsakanina da kai babu ƙarya. Gaskiya. Jinsi 2020 ku neme shi a wajen yan downloading ko kuma ku tara akan tashar mu ta YouTube mai suna Dan Bubu Studio, sannan ku tabbatar kun yi subscribing sannan kun danna ƙararrawar sanarwa kyalan.